har yanzu fa abokan hamayya na yawo da cewa babu bola ahmad tinubu daziya disga baba ganduje a masallacin juma a masallacin yoruba dake abuja dan kamar da kuke gani an gama sallah ne babu bola ahmad tinubu ya shiga mota nan kuma ga baba ganduje nan ai kuwa da karshe babu bola ahmad tinubu tafiya yayi bar baba ganduje a wajen nan ko mota ba turuwan dauke su ba sai da karshe bara ku ji kadan daga cikin bayanin abokan hamayya gashi nan kan gwamnatin tinubun ma ba abin da ya tabi shi gashi da haka mai ko moto ba zuwa ka dauko shi ba ga service kawo ma to ga dai gwamnati ne ganduje wanda ya gwamna irin ta jihar Kano ya ji mutuncin mutane gashi ya kasa fitowa waje gashi nan abun duniya nan tun ba a je ko ina ba da mu watsa mata duniya da bangaren masoyin baba ganduje kuwa suna ganin da cewa wai dan an tafi an bar shi ba dauke shi a mota bayan nufin wai ba sa shiri da baba bola ahmad tinubu bane kuma su kara da cewa sai dai yan hamayya su mutu domin sunan baba ganduje yana nan tsindin a cikin sunayen waɗanda za a ba wa minista bugu da kari APC Kano branch sun ba wa baba ganduje shawara da ya fatali da wannan gaitar da aka masa na binciken da ake yi a garin Kano akan bidiyon shi na dala sun ce wannan binciken ma ba dan Allah ake yin shi ba wai dan ci gaban talaka ake yin shi ba ana yin shi ne domin siyasa amma fa duba da cewa sati mai zuwa aka saka date inda za a yi baba ganduje interview akan bidiyon dala kuma sannan gwamnatin Kano ta sa an shure kariyar da baba ganduje ya nema a bashi akan cewa kada EFCC ta bincike akan bidiyon dala yasa abokan hamayya da kuma wasu mutane suke tare da cewa fa zuwan da baba ganduje ya Abuja fa an ci sai ne a ƙarshe abin tambaya anan shine shin kuna ganin da cewa wannan binciken da ake baba ganduje ana yin shi ne domin ci gaban talakawa ko kuma ana yin shi ne domin siyasa Allah ya sa mu dace